Allah sarki. Wannan hoto da kuke gani shine hoton gidan da Sunusi Lamido ya kwana. Duk da cewa rahotanni sun tabbatar da cewa shi garin Lagos ya zaɓa a kai shi, amma aka kai shi wannan ƙauye mai suna Loko da ke cikin jihar Nasarawa a Najeriya. Gidan jarida na BBC Hausa sun kawo mana ƙarin bayani akan wannan guri da Sunusi Lamido ya kwana. Nan ina garin Loko ne a jihar Nasarawa, kuma nan bayana shine gidan limamin garin Loko, inda tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi ya zauna bayan an sauke shi an kawo shi nan jihar Nasarawa garin Loko. Wannan shine masallacin gidan limamin, kuma a wannan gida shi Malam Muhammadu Sunusi ya zauna bayan an kawo shi, ya zauna ya danyi kamar wato ya kwana ya wuni, sannan aka ɗauke shi daga shi wannan gari. Mutanen garin sun ce sun yi farin ciki, sun ji daɗi lokacin da ya zo, amma barinsa garin kuma sun shiga cikin takaici da kunci da rashin jin daɗi. A ganin su da su a ganin mutanen garin, wannan gari ko wannan gida bai dace da matsayi irin na tsohon sarkin Kano wanda ya rike kujerar sarkin Kano ya zauna a wannan gari ba. Don haka suna ta tunanin ya za su karɓe shi. Kuma lokacin da sun samu bayani ne a ranar Litinin, wato ranar da aka sauke shi kenan misalin karfe 4 na yamma. Don haka suka ɗan yi gyare-gyaren da za su yi. Dama dai gida ne da akan sauki baki a shi wannan gida da ke nan garin Loko a ƙaramar hukumar Loko a ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Nasarawa da ke tsakiyar Najeriya. A yanzu sarkin ya tashi daga nan ya koma garin Awai a cikin ita wannan jiha ta Nasarawa. Yusuf Ibrahim ya kasai, BBC Hausa daga garin Loko a Najeriya. Yanzu kin saka ni cikin shauki. Ita kuma wata mata kukan murna take yi saboda jin daɗin da ta yi na kasancewar Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sabon sarkin Kano. Bari ku ji. Ana ci gaba da gudanar da biki a gidan sabon sarkin wato Aminu Ado, inda yanzu za ku ga wasu mata masu kiɗan ƙwarya a cikin gidan sarkin. Tashar kundin shahara.